Shin ko kuna da labarin jirgin saman da ya tashi a shekarar 1958 bai kuma sauka a ko'ina ba sai bayan shekara 35 ya sauka a inda ya kamata, ɗauke da ƙwarangwar ɗin fasinjojin jirgin 88 da na ma'aikatan jirgin biyu da matukan jirgin saman guda biyu, a inda ɗaya daga cikin matukan hannunsa ya kasance a kan masarrafin jirgin. In takaice muku dai, babu mai rai a cikin jirgin, barantana ya ba da labarin a ina jirgin ya kwashi tsawon waɗannan shekarun bai sauka ba. Jirgin sama mai lamba 513 mallakar Santiago da ke kudancin Amurka ya tashi a ranar 4 ga watan Satumba shekarar 1954 daga filin tashi da saukar jiragen sama na yammacin kasar Jamus zuwa Porto Alegre na kasar Brazil. Akalla jirgin zai kwashe tsawon sa'o'i 18 kafin ya isa inda zai sauka, sai dai jirgin ya ɓace bat a daidai lokacin da ya nisan tafiya a tsakiyar tekun Atlantika. Daga nan na'urar da ke bibiyar jirgin ya daina aiki. Nan take aka shirya tawagar gaggawa domin gudanar da bincike mai zurfi domin su nemo inda jirgin ya fada. 'Yan tawagar da aka tura sun yi iyayensu ba su samo ko da kyallen wani fasinja daga cikin jirgin ba, barantana wani bangare na jirgin saman har na tsawon shekaru 2, wanda hakan ya sa suka hakura da neman jirgin tare da ayyana jirgin ya fada cikin tekun Atlantika. Kwatsam bayan shekara 35 da bacewar jirgin a ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 1989, jami'an kula da